kai da Allah ya faru ya haka dan Allah kinga dan mata muna da mai madara muna da chocolate muna da mai madara muna da chocolate wallahi tun da kunto kawai cikin birni wallahi tallahi kawai wallahi tallahi ka ina da zuciya ta kawai wani abu ya soke ni gaskiya ne wallahi ma wallahi ina son ka wannan ta ta ce kice yau na fito a sa wallahi jini kawai na kama da kaunar Allah ka wallahi amma na gode wallahi tallahi amma to kawata ga gurgurun wallahi ai haka ai man na ja to shikenan mu ji kuma tai haka menene to kai da kace kana so na ko kuma ta ciwo ga kai wallahi haka kai da Allah ya faru ya haka dan Allah kinga dan mata dan Allah ya sa ku